Assalamu alaikum, yan uwa, barkanku da warhaka, da fatan kowa na lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. To Allah sa haka. To kamar da muka saba da kawo muku fina-finanmu a har kullum, yau ga shi mun fito muku da wani shahararren fim wanda ya fito daga kamfanin Sultan kenan. To dan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za a dinga zo muku a kan lokaci. To dan uwa, ka tsaya ka saurare mu ka ji abin da za mu faɗa muku. Wato wannan fim ɗin da kuke gani, Faɗan Wuta, wanda muka zo muku da shi a wannan satin. To fim ne wanda ake da kyawu, wanda ya fito daga kamfanin Sultan kenan. Dan uwa, ka tsaya ka saurara ka ji ta yadda za ka samu ka kalli wannan fim ɗin, Faɗan Wuta kenan. Za mu ajiye muku da link ɗinsa a comment namu na farko. A nan za mu ajiye muku da link ɗinsa a ƙasan description, ba nan muke ajiye da link ba. A comment namu na farko, a nan za ka diba za ka samu wannan link ɗin bidiyon, ka samu ka kalle shi. To a daure a danna mana subscribing, sannan a danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su a kan lokaci. Amma kuma muna tafe da wani babban tsari namu na BIB, wanda a kullum muna muku bayaninsa. Tsarin BIB kenan, wanda ba sai ka sha wani wahala ba ka samu fim ɗin da kake da buƙata. Tsarin BIB tsari ne mai sauƙi, ta yadda za ka samu fina-finai ba tare da ka sha wani wahala ba a kan YouTube ko kuma wani ɓangaren downloading da sauransu. A kullum ne za ka dinga samun fim guda uku. A kullum fim guda uku za ka dinga samu. Wato tsarin BIB kenan, kuma tsari ne mai kawo muku da fina-finai a kullum da kullum. Baya saka tsohon fim sai sabbin fim. Tsarin BIB kenan. Tsari ne wanda ana biyan kuɗi kafin a saka lambar mutum a cikinsa.